قد فاحت الأطياب من أعماقها وازدان عزا بالشموخ ونورا. بنت الشريعة للنعيم ورودها والعلم يوليها صفا وحضورا. بنت الشريعة للسمو طموحها واضفي لها قول الحبيب سرورا. ودعن نوما لا ضياع بعمره يسهرن ليلا يستقين أجورا. من نهج أحمد يرتوين بفطرة يحفظن دينا يتقين ثبورا. قد ألبست للوالدين بهاءها برا وردا للجميل شكورا. ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mengode Allah Subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama muna wurin gane albarka. Muka gode Allah, muka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yakin jinasi da sahabbansa. Bayan wannan muka gode manyan malamai, manyan imamai na cikin gari na Kawo da muka kira su muka samu damar mu suka yi karfafa mu muna gaishe su. Wato muna gode president committee shi ne Alhaji Muhammadu Ibrahim. Bayan shi muna gode imam, babban imam na gari na Kawo shi ne musallinmu, imamunmu Gusi. Bayan wannan muna gode ma mun kira babban Ustaz Lamori da ya zama malamai na wa'azi da bango shugabansu. Bakan bai samu dama ya zo ba ko ya bada wani yanzu. Bayan wannan mun kira wa Halima Sharifa wanda take shugaban malamai mata na bango. Baka samu dama ka zo ba ka yi ko malama muna gaishe su. Muna gaida alhajinmu, muna gaida alhaji
gaishe shi. Muna gani Alhaji Muhammad sanda zuwa. Muna gani babanmu Alhaji Dauda muna gaisuwa. Muna gani Yardar mu Rakwara muna gaisuwa da muku da zuwa. Bayan wannan kiran da muka yi muku wanda sa da muka neme wanda bawan Allah ya gina mana wannan sa. Da aka zo aka bude abin da ba mu da labari aka bude yana kunne yiwon mata suka yi shawara me za mu cikin sa da muka duba sai president yi nasa ina wannan magana da bakin president ne ita ne ake ya shakala Aisha sai ta duba ta ce wani lokaci ta ga kan ziyarce wani makaranta na Malam Abdulkarim yana ba da formation da gwamnati lissafi wannan formation nan ni mai magana ga mu ne aka yi maforne kan lissafi kenan sunan shi Fatahur Rahman harfofi larabci muka gani ya kamata a forne mu mata musulmai na fango harfofin arab kuma ce muka doku wannan muka gudu muka ce wurin president committee muka neme izini ya ba da woke muka ga imamu babban imamu dufi ya ba mu woke wanda sa ya bude da wanda aiki don shi wanda aiki abinda ya haifa muka kira su zo su gani abinda aikin da muka neme izinin wurin shi abinda aiki ya haifa su yi muna addu'a su kara muna karfin gwiwa su samu wanda aiki ya ci gaba su yi muna addu'a mafarin kira ku kenan mun gode wassalamu alaikum abin da fara formation da muke yi don shi malamin da yake yana forme muka kira yanzu muna forme da muka ce wurin imamin ya tambaye mu muna neman malami muka ce a mun samu kwamitin president ya tambaye mu muna neman malami da muka ce a gaskiya muka dauki shi ne yadda ya koyi wannan littafin malam ya za a kare mu ce shi ma ya nemi tsakanin mu wanda shi ma ya forme wata ita ne malama Haliliyya bayan wannan ana musu ana ita kuke malama Sumayya ana yi musu karatun Qur'ani kadan da addu'a ita ne malama Sumayya shi salamu wa yake ya wuce kan kona kun kuɗi ba su wace da duniya labari yau wani abu su da su tare da wani abu waya ta ke su ne ya wuce ne limamu kun na ya wuce ne limamu da kwamitin su ma da wani biyu ko tuwa yi ma ya wani tuwa da biyu sai da ba da ne yau ta ne kuma shi ne ke da kare ne kuma wani ko Io che la voglio anche adesso con due tuo tutti hanno dovuto essere bene per dire il mondo che cai il presidente ma la linea del mondo io a siedere l'anno di dalla poco da tutto dalle che stava il presidente che fu il mala materi perché der mala di mano la musulman kembali ke tiada banyak malah udah makan kuah tadi tiada dan makan lalu kota boleh datang dan mana hari dia orang ini batu lama lalu utawang dong orang wani bawa wani makan tinggal ada di dalam kubur. Kita buat keluar ini. Kita tinggal dalam bagi Indonesia. Kita letakkan dalam suatu paisawai. Walaupun sesama kita polisi biasa. Lain kecil. Jadi ketika ini dia kita mengambil. Ketika ini baru ada bukan apa. Ini bang yang hadir. Dapat memahami kenawan pokoknya. Boleh dengan tubuh. Jangan pasti
bạc quang chúa banอย่างวันđangยืนอยู่ทุกคนบอกว่าคุณแม่ไอ้คุณหลานว่าโอ้ยอยู่ในสิ่งของกันนะหนักประมาณย่างถึงนะแล้วว่าในร้านทุกร้านอาชีพเป็นแต่ให้ใส่ตัวกับเราที่จะไปตั้งอยู่Ida puntaka ina sofiade Ida puntaka ina sofiade Ida puntaka ina wamanuna musura Ida puntaka ina sofiade Ayo pilih
Mun gode ma ɗan waye yanzu magana na. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amma ba'd. To, alhamdulillahi godiya ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, sannan kuma muna salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka za mu yi ma Allah godiyan da yake bai da iyaka, domin babban nima ne da Allah Ubangiji ya ba mu, shi ne niman nan na musulunci. Sannan kuma mun ka gode mai da yake cikin garin ga mun samu makaranta wanda yake na mata, ba wai yanzu an ka fara ba, tun da akwai shi. An fara makarantar mata ba yau ba ne, amma komi duka ana son dokaka ne. Kowane aiki, duk abin da ake ana son ci gaba ne. To yanzu mun ka samu cin gaba, domin tun zamanin Ustaz Kasamba, tun an ka tafi duka an ka fara makarantar na mata duka baki daya a cikin masallaci. To da ikon Allah da yardan shi da son shi kuma abin sai yana cin gaba har zuwa yau ga da muke. Idan mutum ya zo nan yanzu ya san a lalle mutanen da fango akwai addini, kuma kowane gari duka inda sa a ce gari ya yi kyau yana fitowa alama ga mata ne. An ka samu matan kirki cikin gari, to babu shakka gari ya zama gari mai kyau. Haka nan ne kuma idan an ka samu matan kirki cikin gidan ya zama gida mai kyau. Don shi muna maku godiya, muna ma Allah godiya, muna maku godiya da yake kun ka hada kai. Gashi idan an zo an ga nan iri daban-daban ne, ba iri guda ba, ko iri guda ne nan. Gashi an yi Hausa, an yi Mobanci, Gumanci, amma akwai su da yawa da yake iri daban-daban ya yi yawa, ko ba haka ba. Amma biyun ga idan nan dai an ka yi biyun ga, in ba a shi Hausa ba an samu mai shi Gumanci, bai yi wa a ce sa yi yare duka baki daya. Kowane wuri, kowane taro akan duba magana da yake mafi yawan mutane suna shi, sai a yi wannan. To gaskiya aikin ga da kuke yi mun kun ka taimaka, domin yanzu da abin da masasa su ta su yi, to shi kun fabe mu. Kuma idan ya simanto masata sun so suna wazi, to babu shakka yana fi shi ga mata ya fi namishi ya tsaya yana yi. Domin namishi na yi da yawa ka ga mata a wai yanzu suna magana suwa ba kansu ni gaskiya, abinda su suke bukata suke magana, suna ce wai mata kaza. To amma yanzu in mace ya tsaya tana yi fa, ta ce an zalunce su, wani bai yi cewa. To don shi muna ma Allah godiya, kuma muna maku godiya kwarai da gaske. Allah ya taimake ku, Allah ya sa albarka, domin makaranta bai yi wa kamar da an ka yi magana. In makaranta sa yi makaranta dole a samu almashirai. In an ka samu almashirai sai a samu maluma kuma. Cikin abu biyu shi ke bin makaranta ya tsaya. Shi ya sa da an ka so an gani sai na tambaya, ya ce to yanzu za mu nemi maku maluma ko
kuna da malu sai an kace suna da malum da sai kuka ce wannan ne alhamdulillah rabbil a ci gaba da aiki domin addini bai ci gaba sai da karatu domin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da an ka kawo mashi annabanci ba ke te ka yi sallah te ka yi asiri te ka yi a'a an ce yi karatu kowa ya sani yanzu kuma alhamdulillah kun su maluma ba wai sai na yi bayani da na yi magana kowa ya tun san wannan sura kuma da an ka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to Allah ya sa kuma ku kama haka muna ma Allah godiya muna ma godiya kuma Allah ya sa yanda nace na fadi nace komai duka ana son da kuma ana son ci gaba ne bai yi wa a fara abu a ce kowane lokacin gidan shiya a'a sai dai a ga ci gaba domin yanzu mutum ya so nan sa a ga ci gaba kuma ba samu manta bayan godiya Allah muna gode ma wanda ya yi muna wannan wuri mai albarka shine Alhaji Adamu mai lakabi sarki duk abin da sa yi duka ya kamata mu roki Allah mu bashi domin shine sababin da abin dama akwai shi ne sababin da ya abin ya ci gaba gaskiya mutum ya samu fili ya ashe kawai ma a gina makaranta babban abu tun zamanin usta kasamba sarki ya doki takardu ya yi da ba kasamba ya ce gashi nan ga fili ya sayi shi saboda a gina makarantar mata to gashi yau kafin a so abu da kasamba ba shi yana wushin Allah Allah ya shiga shi Allah ya sa rahama ya tabbata a gare shi bayan haka kowa ya san cewa addinin musulunci ba a samun shi fara da ka tashi gaba da ya ci gaba sai an sha wuya sai an ga wahara sosai kafa ina tama dukkan kun sani filin da kafin al'amarin ya so ya tsaya a fara yi sai da an ka yi da riga an ka yi sosai kan shi har ya kai shi kafin a so wannan fili ya tabbata ya zamanto na sa yi aikin addinin musulunci kuma mu dai farko abinda muka sani san kamar yayi ya ba mu fili a gina makarantar mata amma da ba mu san kamar shi da ke sai tsaya ya yi aikin kuma da kuma ya sa ya yi aikin sai Allah ya sa domin yanzu kudi ce aiki da makaranta ne sa a yi kasa amma da ya ce alhamdulillah Allah ya ce wa ma bi ni'mati rabbika fa hadis idan niman da Allah ya baka ka gwada shi ma ya gwada kamar Allah ya bashi kuma sai sa cikin aikin Allah sai bari makaranta ya sama masallaci ya shi kasa masallaci kuma masallacin juma'a sannan kuma sama gashi ya sama makaranta in ba don Allah ya hure akwai abu ba inda mu gare nan gani ba mu yi muna so mu yi amma ba sa mu yi ba ko ya mun kai ba mu yi da zaman to haka idan mutum ya shigo ya duba ma ko kusherun ka je ma ya isa kusherun yanda yake banga kasashen larabawa ba su gwada muna komai in dai an kaso ko ina ne balarabe ya fito iya kai shi kenan ya so ya ga wani to kamar hushin su yadda yake in ma ya fi ma kuma kun sani kowa irin kusheran da yake zama ga teburin da ke gaba nan ga duka ba sa same shi ba sai dai kasashen larabawa amma ga shi ba balarabe ba ne bacin mutum amma ya yi kamar yadda larabawa can su ce gwamnati ce ko can ma hakan ga ba ni gwamnati ba mutum ya samu ya sa shi kadai akwai
akwai wuya. To wannan yana nuna wani abu, yana nuna kamar ya yi imani ga Allah, kuma yana son Allah, kuma ya yarda da addinin musulunci, kuma yana son addini ya ci gaba, kuma yana kishin garin shi ya ci gaba. Domin gaskiya mun duka da muke nan, idan mutum ka tashi nan har zuwa Lome ko ina kake kana garin ka kai Togolai. Amma bayan Togolai kuma akwai wushin da ya cancanta ya fi ya a ce wai wushin ne naka shi ne nan ga namu kenan sosai gashi ya yi yadda ya kamata. In dai addinin musulunci yadda addinin ke so gaskiya mun samu wanda Allah ya gora mana ya gora ya doke ya ba mu, don shi mun ma sai mu yi ta roƙin Allah ba cewa yanzu Allah ya kara mai lafiya da dogon rai, kuma ya kiyaye shi da musiba. Ko ina ya tashi sai ta in ya tashi da bismillah ya komo da alhamdulillah rabbil alamin. Domin in akwai shi sai yi muna wanda ya fi wanga kuma. Amma babu yaya sa yi, to Allah ya taimake shi. Ba wai shi kadai ke da shi ba, akwai wayanda ke da shi da yawa, amma Allah bai ba su zuciya na imanin da za a yi haka ba. To shi da Allah ya ba shi nan, Allah sa mu ma mu yi ta roƙo Allah mu ba shi. Gashi mu da muke zama nan, da mun ka so mun zauna haka ba mun ji daɗi, kuma kun ji daɗi game da yadda kusheran da kuke zama kusan shi da taimai, ko ba shi daɗi ba. Wannan ba makarantar da ya fi wanda kuma. Allah ya sa albarka, arzikin shi Allah ya sa albarka, Allah ya sa ya daidai mu, ya kara mai lafiya dogon lafiya, kuma ya kara mai dadin kai da Allah ya bashi ya kara kuma, domin komin ka na son karuwa ne. To Allah ya sa abin ya ci gaba, kuma da kun ka fara yadda kun ka yi karatu kuma mun shi dadin karatu, Allah ya sa ya ci gaba kuma dama na tun yi magana cewa makaranta bai yi wa sai da almashirai da malami. To shi Abu Karim kuma da yasa yana taimake ku da littattafai kuma da karatun, Allah ya taimake shi ma. Allah ya sa shi ma ya samu wayanda sa su goyi bayan shi in ya so abin ya ci gaba. Domin mutum guda bai ya aikata komai. An ce hannu guda bai ya yi tare, sai dai an yi yawa. Don shi Allah ya sa a samu wayan da sa su taimake shi in ya so abin ya yi ta ci gaba. President mu na mata, Allah ya sha zamani, Allah ya kara maki lafiya, ya baki dogon rai. Duk abin da an kai doce an sa cikin zuciya, Allah ya sa ya ci gaba. Allah ya sa a samu a yi abin da ake nema, abin da Allah ke so, abin da Muhammad sallallahu alaihi yana so. In ya so mu samu sira nan duniya, mu samu sira lahira. Allah ya karba. To abin da nake da shi kadan sai maku kenan. Allah ya karbi addu'a. Idan wanda ya tashi yana so a makaranta, domin yanzu da yawa na hawan mutu, in ka tashi gida Allah sa kai nan lafiya, in an tashi nan kuma sa a koma gida, Allah sa kowa ya koma gida lafiya, kuma Allah hada hankula, Allah ya sai mu da rarrabewa, Allah ya kara muna hadan kai, kuma da soyayya, domin musulmi dan wancan musulmi. Don shi Allah sa mu gane kamar mun zama uwa guda uba guda. Allah ya sa komai mai ci gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا، اللهم ارزقنا علما نافعا، وعملا متقبلا ورزقا طيبا، وجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا ممن يسمعون
قولا ويتبعون أحسن منه وجعلنا مسلمين وتوفنا مسلمين اللهم اغفر لنا واغفر ولجميع المسلمين برحمتك يا ارحم اللهم بارك في اولادنا وبارك في اولادنا وبارك في تجارتنا وارزقنا علما نافعا اللهم ارزقنا علما نافعا اللهم انا نسالك من كل خير سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله اللهم لا تدع لنا ذنبا في مغفرتك الا غفرته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا ميتا الا رحمته ولا عدوا الا كفيته ولا مبتلا الا عافيته ولا هما الا فرجته ولا كربة الا نفسته ولا اسير الا يسرته ولا فقير الا غنيته ولا غني الا حسرته ولا كثير الا باركته ولا مسافر الا رجعته ولا طالب العلم الا علمته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاة ولك فيها رضا إلا أنت نال قدائم ويسرها برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم من الله معلوما دبرك président na dawa prédicateur shine Ustaz Lamboni Abdallah Allah ya kara mai lafiya Allah ya sha zamani Ustazai duka baki daya Allah ba su lafiya Allah ba mu kada kuma samu roki Allah wanda suka ci gaba Ustaz Kasamba Ahmed Sa'id suna yin su limamin mu duka baki daya Allah sa suna cikin nima abin da suka ashe mu ma muna bin baya Allah sa lada ya kai gare su Allah sa lada ya kai gare su duka musulmi Allah shi ga su mu kuma Allah sa mu cika da imani domin yau gashi muna nan muna addu'a ma wadansu gobe wadansu kuma sa su zauna su yi addu'a ma wani su ce ko limamin mu ce Allah shi kansu to Allah sa mu samu haka Allah sa bayan mu mu samu bayan sa su yi muna addu'a domin babu shakka yana zuwa muna so ba mu so ya so Allah sa mu samu bayan sa su yi muna addu'a Allah sa mu samu bayan sa su yi muna addu'a wanda suka riga mu tare Allah shi kansu سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جماعة الله آمين. mungkin pada bulan doanya yang bismillah bulan dan sini bukan dalam lafiya timiyar tidano boro chino wanta na dini tumwadie manna uchini ntana dini tidieman savan diema mul chini ntana dini dapa ngun chini ntana dini chini chetu kulungbar kunwar Ucun puting ngamisterma. Mala yinti uang wanti tindal luar lijandil kulpulbo imamin tichama Ibrahim Mondo gua ban. Yamola gua yinti kuongo gua wanti kultuan yuwa kapchili biyelbo lenti ucu yuwa kapchon lekane ucun puang ngamisterma. Achukubile mo uchin mpu fahamina uchin mpu achukubile mo faham kudugnu onliya ba kubwana alif kuban kisala kuba kubwana ba kuban upal ba manwa yasulwicha amma biye wano kusebuka yenwoyo kukule litubukona korjena libo uchin tin achukubile yo ba na fahamna uchin tem fahami tantu kule uchin tant lingandul adini bo o man tantu kule aljanna yinna uchin ban tant aljanna yinna timiyati uchinu wan punti imam lafiya tuglu kutin tuno uchinu nsuru pulbo yene timiyaru chinu tin tichama Ibrahim Mondo umonti muslimin ba yasandi yo uchin tuno tugule uchin nsuru pulbo yen bu pulbo woni kulitin tan ser tugule pulbo
utin kan to kul lafiya tin kana tafiya yiyama ka biya dogra den to mo yel kan ne yen yiyanu to mo goban tabna utin tabtu kul tantina timiyot dana boratin togo multin kan ta lafiya togo multin kan lafiya ya dogbona boku yen yogu tin junil mutanti adananna tinna tan bene ya babiye falanna utin junil mutanti mali ya bitil dala biye falanna utin junil mutanti burkina ya bitil dala biye falanna utin junil mutanti niger ya bitil dala biye falanna utin junil mutanti togo yo mo songwa mutin pun so songlen utin pun songlen na utin pun songlen na timiyat yom dana boratin tin dukule bal barka nami mbamba tin tinal barka tibir bompure mbonjar tin tinal barka to kulin kana yo kulpiya ubwama wayno tin sigan ko piyo ubwama wayen wulyo yo kulen tare tanti yab ka pana yab botin paba panana yab kupiya lafiya tin tam lafiya tibir bompure tin marba tantina abonjar mo tin marba tantina utin puti yabamam piya barka utin puti yabamam piya barka ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا رب رحيم أدوية تبقون تيمام ميو وميو تني تنجوا يوا كوتيم بنو بال وما كان نتنتي أدوية كمالا ميا utin ngatanti adoyo kamala miya utin ngatanti yele siyan kite bongana kamala kmiya utin miya tantina utin nguro upoliyen utinga nin twal yem pol ganyen jiyon kulu tin nguro tantina kite ndukule ba albarka to min pelan boliyen na tinamba yin mugirfa ucu wani tikan lal fala sako gombe ayetun dana le danata gaba ayan nganda ngaka tumen ku hal bu punya dale ka tu bu pun aya bonata bi bonanna diyen linna o to la falna le pia fala o to on yelen tuban to banya to bo ka bana to banya hal sandika bo ka bana to banya wolu ka bana to banya kwakwata ka bana lukule yinya pala le te bongale ti salli dana na muhammad sallallahu alaihi wasallam umarti kuyo yanyan dan ka bam yellingma kicha bam kwanu kum malaikan babili bakun kwana ko butuwan bo ka gar ku gwanna babun ter malaikan musayni kum malaikan mutu yelli tuwon yo ku gwa sanina lenker malaikan moding baba ku guro ku gar ku gwanna libo yimbandi o choyni lite ibada lite yomdiri kitidi tumunya do mokiye ba timban kibdang tingamme ngamu pendi talbo miya bonga letenga ngamu pendi tubu miya bonga letenga hal ngangaru guan kedung nganca bo sane tulyo lice tuum bo kala ko timbo o tenen totna ko joten jur ngam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin dan zanga turo bone alitar na den weni wa disida sinje wurakana na lafiya na suru bone ide satela tamata dar ngadoro kama zolo so mi de le nam de kazu dar nga pata suru bone ete ba woni ba na etene kama zolo so iso wuro bone shetan la du suru ko tardanai iso le sada ba gaw be kamil landona e jan ko sese be teke amado konige amo gongo bodo surma cirmo don gone amo gon ban ber malana fatia batangema al fatangema e rochan ko se ba nyo gonige nyaya alif laniya sorasa alkiyoma wore anya laniya morose alkiyoma wore bongo se qur'an dana lo ka isola da katare amanyo goni yase man won gonna mon goni alkiyoma wore sinyo bodo mu farte jo isol ko ni tardan bi deniya
Bekaman solo me mun kondona ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bela la hayahu fi din istifara fi din da mun kondo do dana e yumu boze bo alola telam bo so ngona alola ngona zin teso wongu bir na nyanyi sabada na bozo ka be fernya kama be vena bali ba fo na karda bona alfa girman kedo ga nyanna sai do dan jazin na do da bun ba to na bi de ke singe e sola zra kala kada ado go se da bun ba to na tundu Muhammad sallallahu alaihi wasallam eletnga e do to so ede biye le do go na al sige e soru ko ndu da bala bada bakar ma sulu so da alfa o soru ko ne paswa e so pa de sunna e soru ko ni yele de sirega sunna dana beka e soru ko bede ka guruda bede yale na kota ala fi ala kamata bede desda kama anya yaro ho bon bige e so de darjaje amma de yudama bena bede ndo e so ni ne niya e soru ko ni de ko nyum beka soru ko ni yele aba yada di bisu di yutan de kon e so group ko ni elezida shetan da galgalage mun kondona nyen na wuro na krnyo gonna sai mabo ma da ne lege baba ma e so la zada kala kada e so ko ne e fuzi chelda e so ko ni yele wombu de alfa wa mate e so wuro ko ni yele da ne de ko de la na tamare ko so ko ne itiz da e yozi da ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam da na ko mo da so la da be katare e so ko ni ko dar janna la da ko jo dar la be de la ho ni so ko tisini mo bo so wala so de bolan so da chibe de bolanda wo mu bo du tini kana da pangu kana ga be de la ho na dal fawbam ba alif ga daya so ko ni yel de rahmat talawa wo mu ba gala ka ga be ga wana so ko ni yel bi talawa so ko ni ini da ko ni allahumma ma hina fi man hadi wa fina fi man afai وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليه وإنه لا يذل من عليه وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تكبير يا لله يا لله يا لله يا لله يا لله يا لله سيروا يا أستاذ سيروا يا إمام تكبير ثم تكبير. Les gens de Natbaou n'ont pas entendu votre Allahu Akbar là. Là où moi je passe, c'est à Takbir seulement. À Takbir. Oh, maintenant là, pour le droit à entendre. L'assemblée, il reste l'assemblée. À Takbir. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon, moi, je vais diviser entre Kotokoli, Moba et puis Aoussa là. Je sais que tout le monde comprend français. Moi, je vais taper en français. D'abord, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Avant de commencer, je vais vous dire encore un atakbir et vous allez faire fort même, parce que vous êtes bénis ce matin. Atakbir. Pourquoi j'ai dit ce atakbir là? On est assis ici avec l'imam et voilà, on nous appelle, on dit que une femme, c'est-à-dire la fille de l'imam, vient d'accoucher. Atakbir. Summa takbir. Vous voyez que votre assise là, il y a al-barka, il y a al-barka, il y a al-barka. Merci beaucoup, merci beaucoup. Bien. Si je prends la parole ce matin, c'est pour vous féliciter, c'est pour vous remercier. Beaucoup, beaucoup. Je vais parler français cassé, quoi. Donc, tout le monde comprend, ou bien? Donc, c'est pour vous remercier beaucoup. Voilà, vous avez fait Al-Barka. Voilà, vous avez attiré, même, je ne sais pas moi qui parle, mais ce que je constate, hein, quand les gens s'asseyent et que
ils prononcent les noms de Dieu là. Les anges sont avec eux. C'est un hadith. Il faut demander. Votre malam va vous interpréter après. Donc chaque fois que vous êtes en train de lire le Coran, vraiment, c'est une bonne chose. Mais je vais aussi vous dire deux choses. Lire le Coran là, ça va vous payer le jour de Kiyama, parce que il y a un hadith qui dit que le jour de Kiyama là, le Coran va se lever pour défendre ceux-là qui lisaient le Coran pour que Dieu les amène au paradis. Atakbir. Ou bien l'imam, c'est vrai non? Si vous lisez, il faut tout faire pour terminer Alif Bata Sala et lire le Coran dans les mois de Ramadan, après Ramadan, tout le temps vous lisez. Inch'Allah, Kiyama et Al-Jannah c'est pour vous. Inch'Allah. Atakbir. La deuxième chose que je vais vous dire, c'est de tenir. C'est que vous les femmes, vous occupez de nous beaucoup. Voilà nous, votre mari, voilà les enfants. Mais voilà aussi vous-même votre propre besoin. Mais pour vos propres besoins là, le prophète a garanti encore dans son hadith que celui qui se lève la nuit, vers 3h, 4h en allant, ce qu'il demande, Dieu même demande qui de mes esclaves s'est levé pour me demander ce qu'il veut et je vais lui donner. Chère dame, levez-vous là à 3h30, 3h, 4h pour prier. Et Dieu, Inch'Allah, s'il n'a pas répondu maintenant, il va vous répondre avant que vous allez mourir un jour. Inch'Allah. Atakbir. Pourquoi je vous dis ça? Il y a beaucoup de femmes, il y a beaucoup de hommes aussi. Ce n'est pas les femmes seulement. Leurs besoins, c'est ceux de charlatans. Il faut laisser ça. Il faut laisser ça. Le charlatan, un jour, vous irez, cognez la porte, on va dire qu'il est mort. Maintenant, qui va vous dire ce qui vient demain? Qui va vous dire ce que vous cherchez? Qui va vous dire comment vous allez vendre vos marchandises? Et qui va vous dire comment votre enfant va réussir à l'examen? Il est déjà mort. Confiez-vous à Dieu. Vous avez compris? Dernière chose, vous les femmes, il faut nous aider à faire Adine. Quand on dit Souna là, on veut rentrer saluer l'enfant là. On ne veut pas voir le balai à côté de l'enfant. On ne veut pas voir le couteau à côté de l'enfant. On ne veut pas voir une bague à côté de l'enfant. Faites Ayatul Kursi, l'enfant est gardé. Koulou Allah 3 fois. Koulou Falak 3 fois. Koulou Nas 3 fois. L'enfant est gardé. Vous avez compris? Vous avez compris? Là-bas, on m'a compris? C'est vrai ce que je dis, non? Voilà, l'imam, c'est vrai, non? Donc, faites un effort pour ça. Pour terminer, je vais vous parler de 6 femmes. 6 femmes. Vous allez faire comme ces femmes-là. Il faut éviter de manquer en tant que femme. Éviter de manquer là, c'est en Aoussa que je dis de manquer là. Je vais me montrer. Je suis la femme de l'imam. Je suis la femme du président. Je suis la femme de Oustaz Douti, Oustaz Lamboni, Oustaz Abdikeri. Non, laissez ça. Ce que Dieu veut, soyez droite. Vous avez compris? Parce que les 6 femmes que je vais vous citer tout à l'heure sont quelles femmes? Premièrement, la femme qu'on appelait Belkis. C'était la femme de Suleiman. Avant de se marier à Suleiman, elle est reine. Elle est comme au Togo là. C'est elle la propriétaire du Togo. Mais qui elle adore? Elle adore le feu avec les gens du Togo. Son temps, Belkis. Vous avez entendu son histoire? Je vais demander à votre malama, à vos malama là, ils vont de temps en temps faire un peu histoire des femmes pour vous donner. C'est très bon, ça va accompagner votre lecture du Coran. Vous avez compris? Donc, Bilkis là, elle n'a pas fait dire manquer. Quand Suleiman lui a donné la lettre de venir, elle est venue et elle a fait tout bas. Et Annabi Suleiman l'a mariée.
Deuxième femme, c'est Hassia, la femme de Pharaon. Elle n'a pas fait dire manquer. Elle a dit à son mari, hey, soyons droits. C'est elle qui a élevé Anabi Moussa. Donc, voilà, elle aussi, elle a tenu vraiment la parole de Dieu, elle a respecté Dieu, vraiment. C'est une femme aussi qui ira au paradis comme Bilkis. Troisième femme, Mariam. Elle a accouché qui? Elle a accouché qui? Mariam a accouché qui? C'est une question. Allah Akbar. Atakbir. La mère de Anabi Issa. Quand elle a accouché Anabi Issa, elle n'a pas fait, c'est mon fils qui est Anabi. C'est mon fils. Qu'est-ce que vous voulez me dire? Non, elle n'a pas fait ça. Elle a suivi Dieu, jusqu'à son fils même est mort avant lui. Anabi Issa est mort avant Mariam. Mais Mariam, elle était où? Toujours dans la mosquée, pour prier Dieu, toujours dans la mosquée, pour parler, pour demander à Dieu. C'est une femme aussi qui est une femme du paradis. Donc faites comme les trois femmes que j'ai citées là, Bilkis, Hassia et Mariam. Vous avez compris? Chacune n'a qu'à imiter. Suivez Dieu, priez Dieu, concentrez-vous. Les trois dernières femmes que je vais citer là, et je vais terminer ma parole. Toutes ces femmes sont autour de Anna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Elles n'ont pas fait dire manquer. Elles n'ont pas fait dire manquer. La première, c'est Maman Hadija. C'est la première femme de notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Elle avait l'argent, elle a les moyens, elle a soutenu Anna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme son mari, comme son fils. Elle est plus âgée que Anna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jusqu'à elle est décédée. Mais elle a soutenu Anabi quand il était devenu prophète. Ils sont ensemble. Et elle n'a jamais déçu Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vous avez du travail, hein? Avec vos maris. Tenez fort. Je sais que vous allez réussir aussi. Deuxième femme, c'est notre mère Aïcha, la femme du prophète. Vous voyez, quand Adija est décédée, Dieu a encore envoyé dans son rêve, elle a vu Aïcha, son amie Aboubakar, c'est sa fille Aïcha. Et voilà, Aïcha est devenue la femme du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Elle a bien tenu le prophète, jusqu'à Dieu a fait ces choses. Dieu dit que là où un prophète est mort, c'est là-bas on va l'enterrer. Et Anabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, il est mort dans la chambre de Nana Aïcha. Atakbir. Vous voyez que Aïcha est honorée. Elle n'a pas fait dire manquer que moi je suis la femme du prophète. Je vais commander Aboubakar, je vais commander Omar, je vais commander Ousmane. Non. Dernière femme, c'est notre mère, notre soeur, Fati. Les prédicateurs disent que la première femme qui va rentrer au paradis, c'est Nana Fatima. Donc, il faut imiter ces femmes-là, les 6 femmes-là, pour adorer Dieu bien. Inch'Allah, Dieu va vous aimer. Que Dieu vous protège. Que Dieu vous aide. Ce que vous voulez, que Dieu vous donne. Ce qui est votre souci, votre problème, que Dieu vraiment n'a qu'à régler ça pour vous. Que Dieu vous accompagne. Donc ce matin, nous sommes là. Je vais rapidement vous présenter. Comme vous le savez, l'imam principal de la ville de Dapao vous a honoré ce matin. Il est venu. À sa droite, le secrétaire général de l'Union musulmane, Aladji Mama Taïm, il est venu. À sa droite également, tout ce que nous on fait là, moi je peux être en erreur, l'imam peut être en erreur, le vieux là, hein, on l'appelle Daouda Achawari. C'est lui qui dit, ah imam, ça là c'est pas bien fait, c'est le conseiller ça. Ah président, ça là, on ne devait pas faire comme ça. Comme il est vieux, est-ce qu'on va nier, on va le critiquer? On va suivre et Inch'Allah, sa parole aussi, c'est toujours droit. C'est pourquoi Dieu a fait, il est avec nous. C'est notre papa, Daouda Achawari, il est le conseiller de l'Union musulmane. Atakbir. Vous savez que partout où on travaille, on écrit. Le secrétaire général, il a son adjoint. Il est directeur école primaire franco.
Franco, c'est Afo Sagaba. C'est lui le directeur là-bas. Voilà pourquoi j'ai voulu vous présenter. Il y a le Ouro là, l'esclave des Gourmandiers là. On l'appelle comment? Qui le connaît? On l'appelle comment? On l'appelle comment? C'est l'esclave des Gourmandiers là. On l'appelle Bello. Donc, lui, Bello, quand il y a quelque chose pour l'islam là, quand on lui dit là, premièrement, il met dans le portable, les groupes là, groupe, panel là, tout le monde a appris. C'est lui qui va aller dire le gouverneur, le préfet, tout le monde va entendre que il y a quelque chose qui va se passer demain ou après-demain. C'est lui le chargé à l'information. À notre gauche, on vous a bien dit, tous ceux qui font Ouazi, tous ceux qui, les Malam, Aboukerim, Suleiman, Abdullah Qatar, Aboubakar Jamon, etc., Zakaria, tous, quand ils font Ouazi là, ils ont leurs responsables. On va aller faire ici. C'est lui qui va demander, dire aux gens du quartier, et on va faire le jour là dans le quartier. C'est notre oustaz Lamboni Abdoulaye. C'est le mari de notre sœur, votre responsable des femmes prédicatrices qui Malama, c'est son mari ça. Atakbir. Suma takbir. À cet effet, je vais vous remercier beaucoup. Qu'Allah le Tout-Puissant vous bénisse. Vous bénisse. La dernière personne que je vais citer, il est encore membre de l'Union musulmane. C'est lui le chargé des affaires islamiques. Les affaires islamiques comment? Si on a tenu une affaire, on a parlé quelque part, si l'imam n'est pas là, c'est lui qui va aller lui dire, imam, on a dit. Vous avez compris? Si je ne suis pas là, il va venir me dire. Encore, pourquoi il est le chargé des affaires islamiques? Il parle Aoussa. Il parle Gourmandier là. Il parle français là. Là, s'il y a à traiter un problème, si l'imam ne comprend pas quelque chose, il va interpréter. Si vous ne comprenez pas, il va interpréter. Si je ne comprends pas, il va interpréter. Donc, il est membre de l'Union musulmane avec nous. C'est Malam Aboukerim Yenda. Vous avez compris? Nous, on ne peut que vous remercier. Que Dieu vous protège. Salam alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Pour leur déplacement ce matin. Nous remercions Oussaz Lamboni pour son déplacement ce matin. Une dernière chose, vous savez, pour que vraiment votre travail va marcher, des fois j'apprends, on vous invite à Agné, à Tchamba, à Sokodé, à Lomé. Vous allez vous préparer sérieusement pour inviter aussi les femmes de Lomé. On va commencer par les femmes de Lomé. Mais on va regarder après Ramadan. C'est bon? On est d'accord? On est d'accord? Ok. Si vous voulez commencer là, il faut venir nous dire, nous aussi on va voir comment ensemble on va accueillir les femmes de Lomé. D'accord? Mais je vais avec la permission, avec de vous tous et de l'imam, vous devez faire un effort pour inviter le préfet et le gouverneur parce que vous nous avez déjà invités. Alors, s'ils vont venir, ils savent que, s'ils appellent l'imam, vraiment, c'est bon. On va venir, lui-même, il sera content, il sera avec nous, on va venir, on va l'accompagner. Le gouverneur et le préfet, Dieu a fait, ils sont musulmans. C'est bon ou bien c'est pas bon? Donc, faites un effort pour que vos enfants vont aller à l'école pour devenir préfet, maire, gouverneur. Le maire de Dapon, c'est qui? Le maire de Dapon, c'est qui? C'est pas une femme? C'est une femme, non? On l'appelle Lène. Demain, vous ne voulez pas qu'on dise que Mohamed Aïcha, qui est maire de Dapon, vous voulez ou pas, vous ne voulez pas? Donc, on a déjà eu un maire, Tchédé, qui était musulman. Ou bien, demain, on veut aussi un maire
musulmans encore, comme maintenant actuellement, c'est une femme, on veut que la prochaine mère soit aussi une femme musulmane. Allah, je vais demander à l'imam de clôturer avec un bon doigt pour vous. Un bon doigt pour vous. Nous tous, on n'a qu'à dire Amin, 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 Amin avant de se séparer. Inch'Allah, Dieu va exaucer. Donc, on espère aussi que vous avez eu l'information que la fille de l'imam a accouché ce matin. On va prier beaucoup pour elle aussi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu awsal alamarin da ya faɗi